Dan Fulani. Na'am hajiya. Wallahi da gidanka zan je. To hajiya. Ya gida. Alhamdulillah. Kai, ka san da tafiyan nan? Tafiyan Neja. Hajiya, mun yi magana da Alhaji Hassan, garkuwan Lahene. Alhaji Hassan? Kai ma ka san shi? Mutumin kirki ne, Allahu akbar. Wallahi. Wallahi, tallahi ni ban taba ganin shi ba. Amma gaya min ake wannan bawan Allah, ban taba maganarsa ban ji an ce mutumin arziki ba ne. Mutumin arziki. An ce tare yake da sarki. Sosai ma. Ya kira sarki. Sannan kuma aka ce duk wani aikin alkhairi in ya ce a yi, za a yi. Haka ne. In ya ce a bari, za a bari. Shi ne sarautar, shi ne gwamnatin. Haka ne. Ai ya gaji alheri wato wajen mai gidansa Lahene. Allah. Ya gaji alheri a wurin. Mutumin kirki ne ga kyauta. To abin da nake so da kai. To hajiya. Zuwa za mu gaba ɗaya mu je mu musu ta'aziyya. To hajiya. Gaba ɗayan mu za a tafi ba. Shi yasa dan kakkamanta gobe ne. To hajiya ba gobe ne kaga na ji sauki saboda magana zuwa ta'aziyya. Allah sarki. Gobe ne. To ba komai hajiya. Allah taimaka. To na gode. Mutumin arzikin nan Allah sa shi za mu fara gani. Amin. Ka san dan arziki kake so ka fara gani ba dan tsiya ba. Sosai ma. Sosai ma hajiya. To sai gobe. To ba komai na gode. Yawwa.